an gane na san nan samu nama. Waidi talaka ya gwargwara zanya kai hanya kenan nan sama ya godiyar gari. Waidi talaka Waidi amma diri na ji kina bara ne nan ko a Karila ta ga kwano bara ga miki abinci to yawa ba shi yawa an kawo abinci Kabila abinci ne eh wallahi ya daga tuwo to me za ba ki ba tuwo ba lalle ma wani na taba ganin Kabila ma da cin tuwo what wani shi ne na kina ta farati abinci tuwo na gani ba kun ba ki a wannan irin Kabila ne amma ba ka miki amma na dankali ba